Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau za mu bayani akan neman ilimi da izinin Allah. Idan duk mai son ya nemi ilimi, Allah ya sa mashi shi a kwakwalwarsa. Idan ya yi sallar farilla, ya karanci walaqad zayyana al-Qur'ana lizikr fa hal min mudakkir 11. Da izinin Allah, Allah zai ba shi ilimi. Ko allamna min ladunna ilma, mutum a rubuta mashi ita 111, Allah zai ba shi ilimi. Kuma idan cikin mutum yana cikin wata matsala, yana yin salamun ƙaunar rabbi rahim 1111, daga cikin wani matsala da yake Allah zai yi mashi wannan fitina, da izinin Allah zai samu sauki. Kuma duk abin da mutum ke son kwarjini da muhibba, a rubuta mashi alaƙaita alaika mahabbatan minni kafa 1000 ya sha tare da zanzan ko zuma. Allah zai ba shi kamar masu neman armi, in Allah yarda zai samu mai budurwa ta samu miji, ko namiji zai samu mata, insha Allah rabbi. Ko kuma wanda ya daɗe macen da ta daɗe ba su samu ji ba, ana rubuta mata bismillah kafa 1000. Idan aka rubuta kafa 1000 sai a jika tsamiya ana wanke rubutun tana sha. Ko da ana lissafi ana yi da kaɗan kaɗan, ana jika ruwan tsamiya bismillah da aka so 1000 daidai. Wannan yarinya ta sha da niyyar Allah ba ta miji na gari, in Allah ya ta samu insha Allah rabbi. Duk wanda ya haka zai samu biyan bukata. Ko kuma a rubuta mutum bismillah 1111, shi ma bisa duk abin da yake nema Allah zai taimake shi. Ko kuma a rubuta mutum qul huwallahu kafa 1000 daidai, bisa ne bukatun shi, Allah ya ba shi sa'a, idan ya sha zai samu biyan bukata. Ko kuma ya yi wurdanta, da izinin Allah, Allah zai taimake shi. Ko kuma ka ci gaba da istighfari. Duk mutum shiga cikin matsala yana ta'adda bukata, Allah bai amsarta. Mutum ya koma istighfari shi ke sa Allah samun arziki cikin gaugawa. In Allah ra aka yawaita istighfari, astaghfirullah alazim. Duk da istighfarin wanda ka iya, izinin Allah kana cewa Allah ka tuba, in Allah ra Allah zai amshi tubanka, ya buɗa maka hanyoyin arziki da samun ci gaba da izinin Allah. Kuma ana karanta Fatiha, duk aya a rubuta alam na sharaha, bisa kan neman ɗaukaka da kasuwa. Duk aya Fatiha a rubuta alam na sharaha, kenan alam na sharaha ta zama kafa 7 kenan. Kuma ai haka kwana 7 bisa kan harkar kasuwa ko kan wata bukata, da izinin Allah ana samun biyan bukata bisa abin da aka samu gaba da izinin Allah, insha Allah rabbi. A kula kuma alaƙar ja'akum, ana yawan bada ta saboda neman tsari ne. Duk kariya ka san in mutum bai da kariya yana cikin wahala da musiba. Ana karanta alaƙar ja'akum duk lokacin da zaka fitowa daga gidanka kafa 9, ko alaƙar ja'akum ko ayatul kursi ko la haula ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafa 9. Kana tara daidai za ka fito daga gidanka, in Allah yarda za ka samu tsari daga Allah. Kuma ana yin, idan ka zo za ka shiga gidanka, ana son ka yi sallama, ka karanta qul huwallahu 3, kana ka shiga gidanka. Allah zai arzuta gidanka da abinci da zaman lahiya. Saboda haka a kula da addu'o'i, su ne samun ci gaban musulmi da izinin Allah. Insha Allah rabbi, haka ci gaba da addu'a. Duk abin da ka samu gaba sai dai a jira lokaci, Allah zai biya maka bukata. In ga bukata ka bata biya ba nan, to gaskiya Allah ya kare ka daga wani sharri ne da zai same ka. In Allah da shi, Allah da an roƙe shi zai amsa da izinin Allah. To alhamdulillah, haza